Arewa tafin hannunka. Shirin Arewa tafin hannunka sabon shiri ne da zai dinga tattaro muku muhimman labarai daga jihohin Arewa ta fuskar tsaro, siyasa da tattalin arziki. Arewacin Najeriya na cikin wani yanayi mai cike da sauye-sauye da ƙalubale. Ni ce taku Salma Magaji Hudu da zan dinga gabatar muku da wannan shiri. Rahotanni sun nuna cewa a jihar Neja an samu mummunan harin 'yan bindiga a wasu ƙauyuka da ya yi sanadiyyar asarar rayuka da dukiyoyi. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa harin ya haifar da tashin hankali a yankin, yayin da mazauna garuruwa ke kira ga hukumomi da su ƙara matakan tsaro. A wani mataki na daban, rundunar Najeriya Police Force ta sanar da ƙara tsaurara tsaro a wuraren ibada da taruwar jama'a a sassan Arewa, domin kaucewa duk wata barazana da ka iya tasowa. Tsaro na ci gaba da zama babban abin damuwa ga al'umma, inda a fannin siyasa kuwa shugaban Independent National Electoral Commission ya bayyana cewa ana ci gaba da shirye-shiryen inganta tsarin zaɓe gabanin 2027. Rahotanni daga kafafen yaɗa labarai na ƙasa sun nuna cewa ana duba hanyoyin amfani da fasaha domin ƙara gaskiya da sahihanci a zaɓe mai zuwa. Wannan batu na da tasiri kai tsaye ga jihohin Arewa, duba da yawan ƙuri'un yankin. A ɓangaren tattalin arziki kuma, jaridar Business Day ta yi nazari kai farashin mai a kasuwar duniya zai iya shafar tattalin arzikin Najeriya. Masana na cewa duk wani sauyi a farashin mai na iya tasiri ga kasuwanci, farashin kayayyaki da rayuwar al'umma a Arewa. A taƙaice, tsaro, siyasa da tattalin arziki dukkansu suna taka rawa wajen tsara makomar arewacin Najeriya. Tambayar ita ce, shin wane ɓangare ne ya fi buƙatar kulawa cikin gaggawa domin tabbatar da zaman lafiya da ci gaba mai ɗorewa a Arewa? Ku bayyana ra'ayinku. Ni ce taku Salma Magaji Hudu. Wannan shine Arewa a tafin hannunka.